Jama'a masu kallon mu sunana Maryam Dauda ga labaran Afirka a takaici. Zaman ɗarɗar na ƙaruwa a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo yayin da ƙasar ke dakon sakamakon zaɓe a hukumance, zaben da tashin hankali da zarge-zargen maguɗi suka dabaibaye. 'Yan sanda sun harbawa masu zanga-zanga a Khartoum barkonon tsohuwa gabanin zanga-zangar da suka shirya yi zuwa fadar shugaban Sudan Omar al-Bashir. Gwamnatin kasar Burkina Faso ta kafa dokar ta ɓaci a lardunan arewacin kasar da yawa yayin da kungiyar mayakan kishin addinin Islama ke karuwa a wuraren da suka hada iyaka da Mali. A Morocco, waɗanda ake zargi da kisan wasu 'yan ƙasar Scandinavia da suka je yawon buɗe ido su biyu sun gurfana gaban wata kotu jiya Lahadi. Dubban mazauna Baga, wani gari da ake kamun kifi a tafkin Chadi, sun tsere daga garuruwansu. Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai kuma mun haɗu wani lokaci.